أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد kamar yadda muka saba haduwa da 'yan uwa sati uku da ya wuce a cikin masallacin annur don karanta littafin shama'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam daga sati da ya gabata zuwa kuma wannan sati muna gabatar da karatu kai tsaye ne daga gida mukan kuma ce 'yan uwa suna iya bin mu a kafafin sadarwa na zumunci dalilin abin da ya faru saboda jarrabawa ta annoba da aka kwadaitar da mu nisantan zama kusa da juna na daga cikin ababen da zai sauwake watsuwanta so yau shine darasi na biyu da ikon Allah da za mu yi shi ba daga masallaci ba muna gabatar da darasi ne kai tsaye daga inda muka ga ya sawwaka sai kuma 'yan uwa suna iya bin mu a karatu din muna cikin babi na 47 ko na 48 a littafin shama'ilun nabi sallallahu alaihi wasallam wanda aka fi sani da ash-shama'il al-muhammadiyya ta'alif na abu isa muhammad bin isa at-tirmizi rahmatullahi alai bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allah subhanahu wata'ala yau za mu tashi akan darasi na 79 yau kuma muna 4 ga watan sha'aban hijira shekara ta 1441 insha Allah kamar kullum muna masu farawa da mika kokon bara zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon karantawa daidai ya ba mu ikon fassarawa daidai ya ba mu ikon aikata daidai littafi na magana akan rayuwar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da wannan muke roƙon Allah ya ƙara mana ƙauna da soyayya da biyayya zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon makwabtansa a gidan aljanna tare da dukkan iyayenmu da malaman da suka karantar da mu da ikon Allah muna cikin babi na 47 a wani bugun littafi na 48 shine babu ma ja'a fi khuluqi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam babi da ke bayani akan ɗabi'un manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi kusan wannan shine karatu na uku da za mu yi a wannan babi mai albarka insha Allahu ta'ala
gabanin farawa zuwa ga karatu ina da yar takaitaccen nasiha da zan yi mai kama da wacce na yi sati da ya gabata akan wannan annoba da ta shigo wato ta coronavirus da kuma dukkan wata annoba da Allah ta'ala yake iya jarraban al'umma da ita a nan kusa ko a nesa saboda daman annoba ta kan maimaitu daga lokaci zuwa lokaci. A cikin magabatanmu akwai da suka ce sun ga manyan annoba guda biyar kamar ibnu hajar al-asqalani rahmatullahi alai ya ce ya ga annoba manya-manya guda biyar a rayuwarsa don haka Allah ta'ala ya san nawa za a gani kuma annoba kamar yadda na yi bayani a kwanaki kamar biyu da suka wuce shine tana zuwa da kuma alheri da sharri irin nata bai ma'ana annoba na da falala. Yau kusan shine karo na hudu da zan yi magana akan wannan annoba insha Allahu ta'ala. A karon farko na yi magana tun ma bata shigo Najeriya ba, ana magananta a kasashen Asiya can wuraren China. Na yi magana akan matsayin annoba a musulunci da kuma irin addu'o'in da ake so mu rika yi, musamman karanta qul huwa falaki nasi na azkar na safiya da yammaci da kuma lokacin kwanciya da irin addu'a ta a'udhu bi kalimatin lahil tamma min sharri ma khalaqa a yammaci kafa uku da bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim uku da safe uku da yamma. Kuma da satin da ya biyo baya na yi magana akan ingancin hadisin Allahumma inni a'udhu bika min al-baras wal junun wal judham wa sayyi'il askam wa fi riwayatin wa min sayyi'il askam. Wannan addu'a ita ma tana da muhimmanci wajen neman kariyar Allah subhanahu wata'ala daga annoba. A karo na biyu da na yi nasiha na yi magana ne akan cewa al'amarin da ya shafi annoba akwai mahangar da za mu yi bayani na addinin musulunci idan kuma ya zo kan hukunce-hukuncen mu'amala da annoba da ya shafi a cakudu ko kada a cakudu yaya za a yi, wannan kuma akwai bangaren da ya zama ya shafi yan uwanmu da suka karanta kiwon lafiya da likitoci da makamantansu. A nan na kwadaitar da kaina da yan uwa na almajirai cewa idan muna magana a kai kada mu wuce gona da iri, mu takaita kanmu zuwa ga abin da aka karantar da mu a takardun addini, kuma addinin da ya karantar da mu ya ce mana fasalu ahlal zikiri in kuntum la ta'lamuna kamar suratul nahl aya ta 43, suratul anbiya aya ta 7. Mu tambayi waɗanda suka sani mu ba mu sani ba, kuma na kawo misalai inda fiyayyen halitta tsira da aminci sabbata a gare shi yakan tambayi wasu wanda suke da wani ilimi na zamani, kuma idan suka bada fatawa sai ya aiki da ita. Idan ma ya ɗauki matsaya suka bashi shawari sai ya canja, saboda ya ce antum a'lamu bi amri duniyakum, don al'amarin duniya kun fi ni saninsa, da kansa yakan mika kai ya ce tunda kun fi ni sani wannan filinku ne ku yi jawabi. A gaba na uku na yi magana kamar kwana biyu da ya wuce a cikin wani ɗan ƙaramin sako na minti 9 da 'yan kai akan falalan annoba, cewa annoba takan zo da falala. Daga ciki na yi magana akan a cikin akwai wanda Allah yake kankare musu zunubansu, na biyu akwai wanda suke zama matsayin shahidai, na uku akwai waɗanda annoba takan sa a takaita buri, na hudu tana sa a kyautata aiki, na biyar tana farkar da mu daga gafala, na shida tana taimakawa wajen mu yi guzirin tafiya na gobe kiyama, sannan na bakwai tana kuma taimakawa wajen mutane su ƙara sanin ayyukan alkhairi da za su yi su nemi lada a wurin Allah, musamman wajen gyara tsakaninmu da Allah da yin takawa da tawakkali da makamantansu. A satin da ya gabata ko kwana biyu da suka wuce na tsawaita magana akan littafin ibnu hajar al-asqalani rahmatullahi alai mai suna badhulul ma'un fi fadil ta'un. Littafi ne muhimmi wanda na yi magana a kansa, kuma na ce ana iya samunsa ko da online, yana da shafi ya kai 444. Akwai muhimman bayanai a ciki da za su karantar da malamai da almajirai irin abubuwa da ake mu'amalantan annoba da shi. Allah ta'ala ya taimake mu. A yau zan yi magana na hudu a takaice gabanin fara karatu insha Allah ta'ala akan wasu al'amura muhimmai kaman guda uku, shine cewa da suka shafi annoba ko kuma a halin da muke ciki a Najeriyance, shine yan uwa kada mu gafala da ayyukan alkhairi lokacin annoba. Abu na farko da zan yi magana a kansa insha Allah ta'ala shine tunatar da mu a wannan lokuta da cewa idan aka shiga halin jarrabawa lokaci ne na mu koma zuwa ga ƙur'ani da sunna da fahimtar magabata, ba lokaci ne na mu yi ta kirkire-kirkiren abubuwa da neman mafita ba. Dukkan wani abin da ya dame mu akwai maganinsa a wurin Allah ta'ala. Me iya yiwa mun sani a yanzu, me iya ba mu sani ba, amma Allah ta'ala iya da maganinsa. A duk lokacin da ake so a samu mafita a wurin Allah, to yana da kyau a wurin fatawa ko ayyuka mu taƙaita zuwa ga ababen da suka tabbata na tauhidi ne ban da shirka.
mu tsaya tsayuwar daka wurin yin ababen da yake na sunna ne banda bid'a. Na uku, mu rika ba waɗanda suke ma'abota kiwon lafiya dama suna magana akan abun da ya shafi harkar ilimi na abun. Yayi cutar take, me tarihinta, yayi take kama mutum, yayi ne ba ta kamawa, waɗannan al'amura suna da muhimmanci. Ibnu Hajar al-Asqalani rahmatullahi alaihi cikin Bazlul Ma'un fi Fadl taun yayi magana muhimmiya a cikin littafin kaban a shafin 378 tun ma daga shafin 338 yayi maganganu muhimmai da suke da muhimmanci akan annoba. Yace an yi wata annoba hijira na da shekara ta 749. Wannan annoba an yi ta a ƙasar Sham, ha ta shiga wani ɓangare na Misra shine ƙasar da ya rayu a cikinta. A ƙasar Sham, annobar takan ɗauki mutane kaɗan suna mutuwa. Ya ce sai mutanen gari da manyan gari da masu kuɗi da wane ko duk wanda yake hu isu da malamai da kowa sai aka haɗu aka ce a je bayan gari a taru a bayan gari a yi ta addu'o'i. Ya ce da aka je aka yi wannan addu'o'i aka dawo aka taru aka yi abubuwa maimakon annobar ta ragu sai Allah ya kuma jarrabe sai ta ƙaru. Abin da yake magana a wurin shi a fahimtarsa sai ya ce a wancan zamani abin da ya fahimta shine da aka je neman mafita a wurin Allah aka je yin addu'a sai kuma aka yi abubuwan da Allah baya so na bidiyo'i da shirkoki. Wannan sai sa maimakon a takaita jarrabawan sai kuma aka ƙara ta. Malaman zamani suka ce a wancan lokacin kenan a yanzu ne sai a ƙara da cewa a da a takaddun magabata za ga ba sa maganan yadda ake ɗaukan annoba daga mutum zuwa ga mutum na social distances. An samu kaɗan sun hakaitu amma ya yi karanci na yanzu suka ce to kaga mai iya yiwa ne bayan abin da ya hanga na sabon Allah da aka yi ba a buƙatan haɗa mutane wuri ɗaya sai suka je suka haɗa su. Dalilin haɗawan kuma ita annoba akwai wanda take tashi daga mutum zuwa mutum idan an haɗa su waje da juna to sai abin ya ƙaru. Ya ce wannan ya faru a ƙasar Misira ya shaida wata annoba hijira na da shekara 833. Ya ce ana rasuwa a garin mutane kusan kullum 40 ke rasuwa annoba. Ya ce sai aka maimaita irin abin da mutanen ƙasar Suriya na Damascus suka yi. Ya ce daga mutum 40 sai aka wayi gari bayan an taru a bayan gari an yi addu'o'i har sabon Allah na shirka da bidiya shiga ciki da kuma aka yi da aka dawo gari sai ana sa mutane dubu na rasuwa maimakon 40 sai koma dubu. A nan sai ce to kaga kenan in ana neman mafita za mu yi fatawa mu rika tsayawa kan abin da Qur'ani ya ce sunna ta ce da kuma yaya magabata suka fahimta mu rika kuma